Yan uwa assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a wannan channel tamu mai albarka. Jama'a, za mu yi magana ne yau akan Remitano app. Remitano app hakika wani app ne da ake mining na cryptocurrency a cikinsa, kuma a halin yanzu kyauta ake mining din coins din da a cikinsa. So coin din gaskiya coin ne babba fa, dan suna mishi shiri mai kyau. Idan ka je ka duba yanayin cikin yanda abin din yake, a halin yanzu exchanger ne ma suka mishi tashi ta kansa, wanda a halin yanzu kun san dai in aka exchanger dole za a kawo wasu coins din a ciki a dinga siya ana sayarwa a ciki. So wannan coins din a halin yanzu ba su ba da dama masu wasu coins sun kawo cikin exchanger sun fara siye da sayarwa, saboda su kansu nasu coins din ba su yi launching dinsa ba. So ta hanyar yadda za su yi a san coins a duniya shine dole su ba da airdrop ko mining nashi. So especially ma mining ya fi sawa a san coins. So sun ba da mining ɗinsa na wani ɗan takaitaccen lokaci ne, don in mutane suka ɗan yi aka sassan shi yayin da suka kawo shi kasuwa za a siye shi. Kun fahimta? So Remitano dai gaskiya da yawan ku na san jama'a da dama suna mining ɗinsa a yanzu. Wasu da dama sun san shi, wasu kuma ba su sani. So saboda wayanda ba su sani ba, dole za mu ɗan yi bidiyo wanda ya yana da sha'awar ya buɗe ya fara, don duk mining da ka kalli ana baka shi kaɗan. To ka tabbatar fa coins ɗin nan dole ne za su sa masa liquidity. So sa masa liquidity zai sa dole ne ba za su ba da shi da yawa ba. In suka ba da shi da yawa za a karya shi lokacin da aka yi launching ɗinsa. So amma in suka ba ku kaɗan, duk tsadan da yin kun siyar ba zai karya coin din ba. So wannan yana daga cikin binciken da muka yi, muka tabbatar da cewa yana da kyau. Bayan haka akwai introduction na wani mai gidanmu da ya yi wa mutane bayani a Facebook, inda yake bayani yake cewa shi ya fi yarda da wannan mining na Remitano ma fiye da Fi network. So amma fa wannan maganan da ya yi ba wai ya nuna cewa Fi scammers bane ko ba shi da kyau. A'a, ya ce lalle shi a bincikensa duk wani mining da suka yi a baya suka samu kuɗi a kansa, ya ce za ku ga ba a cika bayarwa da yawa ba. Ya ce za ku ga wani coins ɗin har ka gama mining ɗinsa da ƙyar za ka samu guda 20. Ya ce to amma aka zo aka yi launching ɗinsa, kowane guda ɗaya sai ka ga ya kawo maka wani kuɗin da baka yi tsammani ba. So ya ce to irin wayannan gaskiya shi ya fi ba da ƙarfi a mining ɗinsu, amma bai ce a daina mining ɗin Fi ba. Fi yana da amfani sosai, ko ba gaskiya ba? So amma ya ce shi ya fi kwantar da hankali a kansa, domin in ka shiga cikin exchanger za ka kalli adadin wayanda suke using ɗinsa a duniya, sannan za ka ga adadin yawan coins ɗin da aka yi mining. Kun ga Fi ba wanda ya isa ya ce muku ga adadin total supply ɗin yawansa da aka mining a duniya. Yanzu duk wanda ya ce maka ga adadin wanda aka tara na yawan Fi, gaskiya ya maka ƙarya, don har yanzu ba su sako adadin abin da aka tara ba. So kun ga in ya taru da yawan nan, zai wuya liquidity a sa mishi liquidity da zai tsada. Amma wannan fa hasashe ne muke yi, ba mu san abin da gobe za ta yi ba na Fi. So da haka wannan yana da amfani jama'a, je a yi rijistan sa. So gaskiya yana da ɗan wahalar rijista. Ka biyo mutum daga farko har ƙarshen bidiyon nan, insha Allah za ka ga yadda zan yi rijistan sa. Yawwa, kuma da Allah kar a manta da alamar subscribe a wannan channel tamu da alamar like, mun gode. So da farko zan bude link nawa, yana cikin WhatsApp nashi. So shi kuma link din shi zan iya aje muku shi a kasan description na wannan bidiyon, insha Allah in kun kalla za ku kalli yanda za ku dauko link din. So link nawa yana WhatsApp, zan shiga cikin WhatsApp nawa, kun gan shi. So yayin da na bude WhatsApp nawa, zan je nemo inda link din yake. So ga nan inda link din nawa yake. So kun ga link din nawa, zan taba shi. Yayin da na taba shi, kun ga inda zai kawo ni in ya shiga. So idan ya kawo ni nan gurin, abin da zan yi a nan shine, kun gane, zan zo in taba nan gurin. Ga wani abu nan a nan gurin, shi zan taba. So yayin da na taba, za ku ga zai bude mu. So in ya bude mu, ga gun da aka rubuta login or register, a register din nan sai ka taba gurin. Yayin da ka taba gun, sai ka dan jira shi. So in ya ka jira shi, zai kawo kana, sai kai nan gurin sign in. Okay, sign in with email, ka gane, sai ka taba. Yayin da ka taba shi, za ka ga zai kawo ka nan gurin. So in ya kawo ka nan gurin, zai baka daman ka saka Gmail din da kake so ka bude da shi, kun gane, sai ka saka wannan Gmail din. So misali yanzu ni bari in saka Gmail din da nake so in bude da shi din. Misali bari in dauki Gmail din sai in saka shi. So kun ga na sa Gmail din. So abinda za ka yi na biyu, sai ka danna send link din nan, sai ka danna shi. A yayin da ka taba shi, kun ga sun ce sun tura
verification na wannan abun din, je na yi verifying ɗinsa akan Gmail ɗina. Don haka yanzu sai in tafi cikin Gmail ɗina. Na je cikin Gmail ɗina sai in je sai in taɓa gurin. Yayin da na taɓa gurin sai in ɗauko wannan Gmail ɗin. Gane sai in ɗauko wannan Gmail ɗin. Na ɗauko wannan Gmail ɗin sai in ɗauko. So kun kalli gashi nan message ɗinsa ya shigo, kun gan shi nan. So za ka samu message ɗinsa a farko in ka shiga Gmail ɗinka sai ka taɓa. Yayin da ka taɓa idan ya buɗe maka haka, to ga wani guri da suka ɗan saka log me into Remitano, kun kalla sai ka taɓa gurin. So in ka taɓa kun kalli ya nuna maka nan gurin ko. So just yanzu abin da za ka yi, ka ɗan jira shi. In ka ɗan jira shi haka, gane? Just za ka iya ka fita ma ka koma ka yi minimizing yawwa. So in baka fita bai nuna ma nan, to amma dai no need dai kai saurin fitan, ka ɗan jira shi ya kawo ka nan ɗin sai ka sa username naka, kun gane? Sai ka sa username naka. In ka zo sai ka sa username naka, kun gane? Sai ka sa username naka, kun gane? Sai ka yi touching na continue in ka sa username naka. Area must consist of letters and numbers only. Okay? Ba a sa space a nan gurin, na manta. Kun ga na ɗan yi gap, to sai ka cire gap ɗin ka haɗa sunan biyun a tare sai ka danna continue. So da ka danna continue sai ka ɗan jira shi. So me kuka gani a nan ya nuna mu, kun gani? So sai ka zo nan gurin sai ka danna I have read and agree sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi using line ya buɗe maka, kun kalla? So sai ka jawo nan ƙasa, kun gane? So ga shi na har ya fara bani abunan kofi na invitation na ko zan tura ma wani haka misali a ciki. So amma dai duk ba wannan bane yanzu. Babban abin da ya kamata na yi sai in dawo sai in sake taɓa nan gurin ɗin nan da na gaya muku. Nan gurin sai ka sake taɓa shi yanzu a gurin. In ka taɓa shi zai buɗe maka. Sorry na taɓa wani guri da Allah. Sai ka taɓa, in ka taɓa zai buɗe maka nan. To sai ka zo nan gurin ga inda aka rubuta Enrenic sai ka taɓa gurin. Yayin da ka taɓa gurin sai ka ɗan jira shi. Okay? To da ya kawo ka nan gurin, to ga inda ake dabi da shi gaskiya sai ka nutsu a gurin verify phone number ɗin nan ka taɓa gurin. Yayin da ka taɓa gurin sai ka jira shi. To zai kawo maka nan sai ka sa number wayan naka. In ka sa number wayan naka misali yanzu bari in sa nawa. Sai ka sa number naka. Sai ka abuna. So sai ka danna continue. Okay? This number has already exists. Okay, so bari mu sa wannan ɗaya number nan. Sai ka saka ta. Okay, this number already exists. A yayin da ya kawo ka to, a yayin da ya kawo ka sai ka taɓa nan gurin verify phone number ɗin nan sai ka taɓa gurin. Bari mu ga sai ya kawo ka. So in ya kawo ka sai ka saka wannan phone number naka a gurin, a nan gurin kenan sai ka taɓa sai ka saka. So da bari ga zan sa phone number. Sai ka danna continue in ka gama sa phone number ka. Sai ka danna continue a gurin. So in ka danna continue kun ga me ya ce muku, ya ce a confirmation code has been sent to your number, please enter it below to verify your phone number. So sun ce sun tura code akan wannan number. So wannan code din ne gaskiya yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya zo, kun gane? Yana ɗan ɗaukar lokaci, so za ka ɗan jira shi minti 2 minti 3, almost zai iya kaiwa minti 5 ma ko minti 4 bai shigo wayanka ba. So in ya shigo dai in ka zo ka ɗauke shi nan za ka yi fasting ɗinsa sai ka zo sai ka buɗe. Misali yanzu
wato so kun ga ni ga already kina ya riga ya shigo, kun kalle shi na a sama. So zan shiga ciki haka message din, sai na kwafin dinsa, sai na koma cikin Remitano app dina, sai in sake bude shi, sai in pasting na code din a nan gurin, sai in saka, sai in danna verify. So kun kalla ya riga ya yi verify nawa, kun ga me kuka kalla ya rubuta anan phone number verify successful. So amma fa ku sani sai da na dan jira shi fa ya kai wajen mintuna nawa tukunna suka turo. So sai na je na kwafin, sai na je na danne wannan gurin na yi pasting ɗinsa. Kun ga dai kamar yadda na yi, in ka ga dama ma in ka post za ka yi akan ka zo ka rubuta su a wannan gurin ɗin sai ka danna verify shikenan. So already kun ga ya buɗe mun account ɗina. So wannan lambobin da kuke gani ba wai ya tara mun bane ko wai an bani bane, a wannan da kuka rubuta minus wa'anda suke mine ɗin abun ne a duniya yanzu mutum 343 da guda 874 total wa'anda suke mining ɗinsa, kun gane. Sannan kamar yadda na muku bayani, sannan nan kuka da kalla dinnan 3,883,000 da guda 149 wa'annan su ne adadin coins din da aka yi mining wanda yake hannun mutane a yanzu, kun fahimta. So wannan shine ingancinsa. So in ka shiga ya bude maka nan, so sai ka jawo kasa don ka fara mining dinsa. Nan kasa za ka jawo sai ka zo nan gun da kaga a dan alama wani abun, to kasansa ga nan guri a rubuta start mining, sai ka taba gurin. Da ka taba gurin shikenan za ku ga ya fara irga awannin da zai tsaya. So sai ka dawo farko gurin da na nuna maka saman nan, sai ka dawo, sai ka dan jira zuwa an jima kaɗan za ka ga nan gurin sun baka 0.1. to nan shine yiwa balance inda abun naka zai dinga taruwa, kun gane. So wannan shine procedure da zaka bi ka fara mining. Da ka gama dai dan nan gurin zaka zo ka danna. To yanzu kun ga bai fara ba, amma saboda sabon account ne so zai dan dau wannan lokaci kafin ya fara. Amma dai da ka taba nan din kai dai ka gama abin da zaka yi a cikin sa yau, kawai zaka fita abin ka ne. So nan shine gurin da zaka dan bude ka taba ka ga karin bayani a cikin sa, kun gane. Kamar misali kun ga wani sunan abun dina, ga gun da zaka yi buy and sell nasa in aka fara sai da sayarwarsa, kun gane. Swiffing swap waye gashi nan, ga kuma gurin da zaka taba. Idan ma kaga can ka jawo baka gane inda zaka taba kai mining din ba, ka jawo kasan kaga baka gane ba, to ka zo nan gurin kamar yadda na kwatanta muku dazu. Ka zo nan gurin ka taba, in ka taba sai ka nemi gurin da aka rubuta n renic din nan gurin, sai ka taba zai kai ka gurin direct. So kun kalla ya kawo ni ga balance din, ga abun din. So scroll down to mine, shi ma nan an taba yana kaiwa mutum, amma wani sa'in baya kaiwa an taba. To amma dai mafi abunan sai ka jawo ka zo gurin, zaka samu gurin da aka sa start mining a nan gurin sai ka taba. Wannan shine hanya mafi sauki da zaka bude wannan abun ka fara mining dinsa, kun gane. Kuma login ma duka kusan haka ne yanda ne dinnan, shine yanda zaka yi login din naka ma in ka canja waya haka. So kamar yadda kuke gani, idan ka je ka gama rajista ka dauko app din, so kamar yadda in ka gama rajista na nuna muku yadda za ka yi tocin nashi ya fara maka mining. To yanzu bayan ka taba shi za ka dan jira shi, kamar dama na nuna muku account din yana 0 haka. So za ka jira shi ko da kamar awa daya haka, bayan awa daya ko minti 30 to ka dawo ka shiga sai ka taba shi don ya fara mining. Dan yana dan samun kamar minti 20 ko 30 kafin ka ga ya fara irga time, ko ka gane. Sannan ka ga abin da suka baka anan, saboda ba a yi approving na document da kai shigar da komai ba. So amma in ka dawo zuwa bayan minti 30 din ka shiga, za ka yi scrolling din shi, ka jawo shi kasa ka zo gurin nan da na nuna muku mai dan wani alama. So kun ga yanzu ya tsaya ya nuna start mining kuma du. So kun ga abin da za su baka in ka taba. Yanzu in ka taba shi sai ka sake taba start mining din nan. So yayin da ka taba kun ga ya fara irga awa a nan gurin. So kun ga sun satin, kun ga me you have mine renix. So kun ga 24 hours suka saka ko. So yanzu zai tsaya sai ya kai 24 hours daidai iyo lokacin da ka taba wannan lokacin. Inda daddare ka taba sai gobe da daddare zai tsaya, sai ka dawo ga danna start mining din nan. So yanzu bari in koma sama ku ga account dina, za ku ga abin da suka bani a ciki. So kun kalla abin da suka bani 0.24 nasa. So gaskiya ba sa bayarwa da yawa, amma alama ne na kyakkyawan coin ne, kun gane. Tabbas zai iya fitowa da daraja. So ga shi abin da suka bani a yanzu, wannan shine currently balance dina. So kun ga at least maybe in nayi kwana 5 ma zan iya samun guda daya.
to wannan shine hanya mafi sauki. Kar a manta da alamar subscribing jama'a wannan channel ta mu mai albarka. Mun gode.